Ga wasu bayanai sanatan kudu mun karaka Abuja ya hau sama. Haya, yawwa, in jamu mu je kwange zuma, waraka gun al'umma, in jura gun aran gama, dan buka fahada, in sama sanatan kudin Kano, magi karshen ɗanɗano, alin zamun kudin Kano, wanda ya hau wuyan dano, tauna kayar karagumi, bargiza ya ta tagumi, babu dabara ba zai, in sawa idan sa dindini, da cuta ta bare Kano ta kudu sai Waraka, a zancen so an gama guji sosai waraka, ga saba sanata bayo na matasa waraka, ga mara ta samu sai mai kwasa waraka, ga turmi a kudin Kano mai tasa waraka, mura rage cuta waraka, gida da makwabta waraka, karyar kuma ga wuta waraka, shegu matsayata waraka, Kano ta kudu mu yanzu mun tafi rantsuwa waraka, muna da zuba yar kwal'uba ta faraukuwa waraka, tsohon na jadu tun da zai ya shiga ɗimuwa waraka, ƙarar da ya kai har kotu ta gaza karɓuwa waraka, sannan jama'a sun lullube shi da tsinuwa waraka, Kano ta kudin dai waraka, muna warakar dai waraka, gizon ya matsa dai waraka, kawun ya rike dai waraka, gwarzon sanatan dai waraka, shi kawo kago ne waraka, jirgin jama'a ne waraka, mutum na mutane waraka, zama shaida